Annabi ne fardu, Annabi ne fardu. Ya malikan mulki rabbu mai bada numfashi, yau ma wani bawon kai na bukata yan tashi. Dan annabin da ka ba komai isasshe maje arshi, Allah kamar kullum yau ma batuna akan fardu. Annabi ne fardu. Tsaro abin da bai da misali ko da ce geji, kun abdalil kalgi wanda kan bai wa hatoji. Sa'alihi a sahabu dai ina raji, har ma da babanmu mai kira dan aso fardu. Annabi ne fardu. Dan Fatima dai dace da nazo a yayanka, zancen ka annabi mai Musa ka ya Musa kakanka, da yardar makaki da giransi mu mun bijirgin ka. Allah tsare mu butulce ma dan shugaba fardu. Annabi ne fardu. Nai sallama kun wanda ya kai a ce shi ne, nai sallama kun wanda ya kai a ce dai ne, nai sallama kun wanda Allah ya ce dai ne, nai sallama kun wanda shi ne kadai fardu. Shi bai da tsara lamarinsa na bani mamaki, komai na Allah sai in ji shi ne saman aiki. Shi ne ashi kai abun yakan sani jin shauki, mai bamu ne zaɓinmu ne mai gida fardu. Annabi ne fardu. Dukan ya roƙa Allah yake mar da makari, mafi martaba da isa mabuɗin dukan kairi. Shi fardu ne ko shedan ya san isar nuri, baharun nada kwaranyar makakinmu ne fardu. Annabi ne fardu. Barkanka dai garkuwar Allah, barkanka dai annabin Allah, barkanka dai yasilar sallah, barkanka dai shugaba fardu. Annabi ne fardu. Allahnka ne ke ma yabo kai isa ta kai, haka nan kake sai mai rabo ke faɗin sai kai. Ba da na sani ga wanda hanyar kashi ke kai, tsiranmu ne kai zahiri abdali fardu. Annabi ne fardu. Annabi ne fardu. Kai fardu ne Mahamudu ko da akun sufa, hasken kawale rana wa yake ma batun nefa. Daga an iso kanka a kyau wasu bahu an shafa, mai walwali mai rarrabewa a ran hudu. Annabi ne fardu. Kai fardu ne gun martaba du ana sharhi, malamai suna ga shayirai ma suna sharhi. Ba wanda Allah ya yi wa irin wannan wallahi, ko a faɗa ko a ƙima kai ne kaɗai fardu. Annabi ne fardu. Wani ma abun da ya sa nake ce da kai fardu, tunowa nake da isar karan gobe ya jinju. Kowa yana nafsi kai kana mukamin fardu, ko ba ɗayanta annabu dole ne ma a ce ma fardu. Annabi ne fardu. Kai ne kadai har abun Allah, har ma salati na ji na yi ma ya Rasulallah. Sai haƙuri amma kai ne mai isa walla, shatan barin bayi da Allahu ya fardu. Musanka ne a babu nan zazzaya sarki, gulamun mahaifa na ya shugaba mai gidan mulki. Tabbatar da ni a cikin masoyanka mai tsarki, ba dan ni ba dan ɗanka mai jan bulu fardu. Annabi ne fardu. Karo cika kadari da ma martaba iko, kun annabin da gome yake zuwa farko. Ni kuma dan salatin aimin a kauna na zan farko, sannan amin sainin din tabbata mai yaban fardu.